الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعين لهم بإحسان أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مودك سنتوا أشكي من رانا تجمع رانا قوم شاد يا جوات شاب يوشي كرات دبو بيد عشرين وان دي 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 عشرين دشيد دي جوات هدوشي كرات دبو دير دري هدود أربعين دبيو باين هجرة النبي صلى الله عليه وسلم دجا مكة زوا مدينة bayan nan kuma barkanku da kasantuwa a cikin shirinmu na 22 na Sunanul Mansiya shirin da muke tattauna hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka manta da su ko aka gafala daga gare su ko aka daina amfani da su a satin da gabata mun tattauna hadisan Abu Hurairah radiyallahu anhu riwayan Bukhari da Muslim hadisin da yake cikin Bukhari hadisi na 3462 a Muslim kuma hadisi na 2102 inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba ma Yahudawa ku rina gashinku ku saba mai Yahudawa domin su kasance layas bigun su ba su relegancin su muka ce hadisin da yake karfafa wannan shine hadisin da yake cikin Muslim ranan fatahu maka an zo da mahaifin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu Abu Quhafa wa ra'asuhu wa lihiyatuhu bayda khafagama da gashin kanshi da gashin gemun shi sun yi fari fat kamar nufure annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi gayyiru kalar wannan gashin naka ma'ana ka rina shi annabi ya ce mashi amma wacce ta nufi sawad amma ka nisanci baki ibnu uthaymin da yazo yana fasara na hadisin yace ai annabi sun ce wacce ta nufi sawad ka nisanci baki in ka zo rina gashin ka yace dalilun ala annahu yumna'u al-lawnul aswad wannan ke nuna haramun ne an hana a rina gashi da lalle rini baki amma yace sauran kaloli la ba'asa babu matsala ana yi da su wannan hujja ne da yake nuna idan mutun ya manyanta furfura ta fito mishi zai iya sanya lalle ko wata kala ya canja gashin abinda aka fi so a sanya lalle in ba a samu ba zaka isa ko wata kala amma banda fari banda baki a yau zamu tattauna hadisin Imran bin Hussein radiyallahu anhu qala yace kanat bi bawasirun ya kasance yana da ciwon dan kanuma fa sa'altu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sai tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam ani salla game da salla fa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi salli qa'iman kai salla a tsaye fa in lam tastati fa qa'idan idan baka yin sallah a tsaye to kai a zaune fa in lam tastati fa ala aljambi idan baka iya yin sallan ka a zaune to kai ta a bisa bangaren jikinka kai ta a ringine kai a wani bangare na jikinka na dama baka na ko kai ringine wannan hadisin ke nuna idan mutun ya kasance baya lafiya ba a yahe mushi sai yin sallah ba idan mutun baya cikin rishin lafiya to akwai state inda zai in bai ya tsaye daga zaune in bai ya daga nan hadisin da zai kara karfafa wannan shine hadisin Jabir bin Abdullah yace kala yace ja'an da'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam adan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maridan annabi ya gano wani marar lafiya fara'ahu yusalli ala wisalatin sai annabi ya ganshi yana yin sallah a bisan filo farama biha annabi ya jefar da filan wa kala yace salli ala al-ardi in istata'ta annabi ya ce kai sallah akan kasa idan ka samu iko kana iya haka wa illa fa'umi ima'an in ka baka iya to ka rika yin imai kana nuni da kanka kenan kana yin sallah waja'al sujudaka aqfada min ruku'ik kuma ka sanya sujudaka ta kai ta yi kasa daga ruku'unka wannan hadisin na farko na Ibrahim bin Hussein na cikin Bukhari hadisin ya inganta yana cikin Bukhari wannan ke nuna kenan idan mutun akwai kaida da malaman usulul fiqh suke cewa iza auhaba Allahu ma an ama asqada ma aujaba idan Allah ya sarayan maka da wata ni'ima wanda ya maka to abin da ya daura ma wajibi ya saraya idan ya kasance baka yin sallah daga tsaye to zaka yi sai kai a zaune in bai yi wa a zaune to sai kai imai ko kuma kai a bisa ballin jikinka na dama in babu sai kai nagu ko kai a rigingine mai ahlar yayi bayanin wannan wanda yake nuna kenan in kana jinyar mara lafiya in dai yana cikin hankalin shi duk lokacin da lokacin sallah yayi to ka tunatar da shi lokacin sallah yayi in bai ma ai alwala zai iya haka duk halin da kake a rayuwarka matukar ka cika sharuɗan nan baligul aqilul ladzi balagatu da'watul islamiyya to wajiban alaika sai kai sallah sai dai ba dole bane ba sai kai ta a ka'ida a yanayin sifa wanta masu lafiya zasu iya yinta wannan shine ya sauka daga gare ni sai in Allah ya mu tsore zuwa sati mai zuwa sai mu ci gaba هذا هو ما عندي وبالله توفيق والسلام